Nan ne sha yanzu magani yanzu. Su ne kat su kin san ba da ka suke ba da magani ba. Suna da injina na zamani. Kai sanu na san da zafi. Wanda sai sun caja mutum daga sama harkar sannan za su ba shi maganin ciwon sa. To ai sai mu leka ina kike ganin za mu je mu same su. A ko ina na shiga sai na ji ana faɗin. Na sha na ji daɗi. Na sha na warke. Na sha na gayyato 'yan uwana sun sha sun samu waraka sai cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center. Wannan cibiya tana zurfafa nazari domin kawo muku maganin cutar duk da take damun al'umma. Godiya ga Allah da ya ba mu ikon ba da magani a bisa rashin haihuwa kuma ake samun karuwa nan take. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta kawo muku ingantattun maganin cutar HIV. Da ma matsalar hepatitis wato ciwon hanta. Mun ba da magani kuma an warke gabaki ɗaya daga cutar insha Allah. Ina masu fama da ciwon ƙanƙancewar al'aura ko kuma saurin inzali. Alhamdulillah, duk wanda ya zo cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center sai ya yi alfahari da mu. Ina masu fama da matsalar sanyi infection, sanyin kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba, ko kuma matsalar rauni wajen raya sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cibiyarmu tana da sirrika iri-iri. Lokaci ya yi mana karanci ba zai ban mu warware daga farko har ƙarshe ba. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a jihar Kano, a Medile ta sabuwar gandu, kafin kwanan gidan kaji cikin Uwar Soro Plaza, shago mai namba B6. A jihar Maiduguri za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street kafin Junction in Lagos House, cikin Rahama Plaza, shago mai namba B8. Mutanen jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello Way, gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka, saman Beni El Hussein Multipurpose Hall, shago mai namba B2. Mutanen jihar Taraba Jalingo za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block cikin AA Rono Plaza a saman Beni. Mutanen jamhuriyar Niger cikin Duso za ku same mu a Line Canal Trois Esteve, Line Rempol de la Mort. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta amsa kiran mutanen jamhuriyar Niger cikin Duso. Zan zo da kaina na ba da magani a bisa koyarwar sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 5 ga watan 5 har izuwa 6 ga watan 6 insha Allah. Waɗanda suke kasashen waje kuma za ku iya mana magana ta WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center tana tura maganinta a ko'ina kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.